Token na $1 million OMD. Watakudia che maizaman kanta, decentralized utility currency, watsea kakirkira akansarin Binance Smart Chain, kumaan samuna sararraba ta chikin hikima ta hanyar shirien pool staking daban-daban tundaga shekarar biyu da ashirin da dayaga masu zuba jari na farko. OMD blockchain, OMDB, kuma watakudia che maizaman kanta kuma mayamfani, decentralized utility cryptocurrency, kuma itache kudia ta asali, native currency, akan sabon sarin OMD blockchain, yanzu haka tanafara rabuarta chikin hikima ta hanyar da baru daban-daban. Dukan susunada adadin arziki, total supply, guda biyu, 2 biliyan na kui kumasunasamon tayafi daga kamfanin rike kui na dunia. Onemillionsdollar.com LLC, darukunin kamfanoninsa na OMD Group, kumana amfani da sua chikin dukkanin chigaban da sabis hinsu. Kamfani niya da ajiar kui, miliyan biyar da OMD da OMDB. Chigaba kamar token OMD, OMD blockchain, OMD wallet, pool USDT, pool staking OMD blockchain, da pool staking OMD, sunriga sunfara iki kumasunasamar da faidodi masu mahimanchi. Banda haka, za akadamar da chigaba fie da goma a chikin biyu da ashirin da shida. Akasa za muambachi Taswirar Hanya, roadmap, ta biyu da ashirin da shida zuwa biyu da ashirin da takwas na OMD blockchain, OMDB, da $1 million, OMD. Janairu biyu da ashirin da shida. Fara da kadamar da wasan ni shay may muamala, interactive game, element miners, wanda zaiba da damar samun OMDB 50 kyauta. Fabrairu biyu da ashirin da shida. Kadamar da gidajen wasani, gaming houses, omdplayhouse.com, da omdbchain.com. Karshen maris, zamusami kadamar da airdrops na OMDB da OMD a chikin OMD wallet. Afrilu biyu da ashirin da shida. Kadamar da OMD miners, wanda shain kwangila may hankali, smart contract, tafarko a dunia wacheta ke chika kiar aiki kaitsaye. Mayu biyu da ashirin da shida. Kadamar da OMD accelerator, wanda yakunshi hakar zinari ta digital gold mining, hakara zurfa ta digital silver mining, da kumatara kuidon motochi, crowdfunding na vehicles, OMD cars. Yuni biyu da ashirin da shida. Kadamar da OMD trade program, wanda shain shirin kasuanchi wanda zai hahaka amfani da OMD da OMDB a duk fain dunia. Yuni biyu da ashirin da shida. Kadamar da hanyar sadarwa tailimi, educational social network, da kuma kadamar da kasuar NFT marketplace. Yuli 2026, fara ayukan shigo da fitar da manufacture, aluminium, abinci, da sauran kayayaki. Agusta 2026, faragidan farko na gidauniar $1 million Foundation, da kuma kadamar da wasan video de digital miners. Satumba biyu ashirin da shida. Buegidan abinci na OMD Food, na farko da kadamar da OMD Exchange. Oktoba biyu ashirin da shida. Bue otalhin OMD Hotel, na farko. Nuamba biyu da ashirin da shida. OMD Airlines, tafara ayukan kasuanchi da kadamar da OMD Metaverse. Disamba biyu da ashirin da shida. Kamfanin tafiye OMD Travel, yabue ayukan kasuanchi. Dukan shekarar 2021 gaba, za tafara matakin fayajawa da ninka dukkanin kamfanonin OMD Group, da gidauniar $1 million. Daga biyu da ashirin da takwas gaba, sa sayi kamfanoni da yagwa a chikin sa daban-daban kuma ha su chikin OMD Group, yana faya amfani da yanayin halitar, ecosystem, OMD, OMDB. Godilla dukkanin kayana ikin da aka riga aka kirkira tunda gagari biyu da ashirin da yaya ta $1millionsdollar.com LLC, OMD blockchain, OMDB, da $1 million, OMD, na iya sama goma gari biyu da ashirin da shida da biyu da ashirin da takwas, wanda sai haifar da sabin masu milioyi a chikin duniar crypto. Katambayi wanda yagayase kakagawanan bidillon yada sakaiya shiga chiki kuma kashiga yansu.